Ya gidi pudin juna teshka tabur kada param chivut chabi gala biya man shtnga atas chodu dum hikapa gira apa wi gama tsa a nga tsawa ngarama a blok a nga tsko kwana nga tsawa kwana ama ba ngala anga gangala sunga blok chipa wi nga nganza chup chipa matsa anda bhuga Macucu nengah nengah guandari bitsna bi inga sinjun ga tach. Ma na jida di ala kucinda amba mu kaya achin shata bos. Sor le. Skene pijatik doga anda bah dia anda mishi anda dro aigira ampani menga cok cok cia aigia aigi mildina bna rugiga na aigina mekio na kau duse na zona zuba karshen a karshen aikina sai na gini na mai kyau yanzu nake zama a cikin lafiya da kuma ni akwai abin da yana son gaya musu kuma ni godiya na ne ina gode musu kamar yadda sun dau lokacin su suna kula da mu kowace rana.